mu fatan mutane da sun tambaye mu ra'ayi menene ra'ayinka ne ce ba ni da ra'ayi a cikin siyasa ba sai ce ko ina goyon bayan ya suna su APC PDP NNPP Labour da sauransu duk ba da ra'ayi a cikin ko da amma dukan su gaba da ina goyon bayan su kuma ba zai zo su ci gaba da ba ɗaya ne zai ci Allah ya zama mana alheri a cikin ɗaya Allah ya zama mana alheri Allah ya gyara mana ƙasar mu Allah ya kiyaye ƙasar mu da kashe-kashe da zalunci Allah ya zama mana Allah ya kiyaye mana ƙasar mu da ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam shari kai na ne yaji ko ina ji shehi shehi na cewa to kowa dai fito yayi zaben sa lafiya ya koma lafiya zabi wanda yake so muna kan haka kowa ya fito lafiya ya zabe lafiya ya koma gida lafiya ya zabe kuma muna masa wanda zai zaba ba ya zabe abin da yake so a ransa a cikin abubuwan da za a zaba mutane da za a zaba alhamdulillah shi bayan haka kuma shugabanni na gari suna taimakawa ƙasa wajen samun ci gaba wace fata kake kan shugaban da zai zo na Najeriya bayan Muhammadu Buhari wace fata kake wa sabon shugaban Najeriya in Allah ya sa aka yi zaɓe lafiya menene ya kamata ya mai da hankali ake saboda taimakon ƙasa ai taimakon ƙasa kan kowa ya san taimakon ƙasa amma cikin gwamnatin da muka fito mun ji zafi ba mu ji daɗin ta ba akwai abubuwa da yawa na matsuwar mutane a cikin zamaninta wanda wuce yajin su ba kamar tsare kasa kulle kasa a hana komin shiga na ciki kuma baya isa wato ba ji da talakawa mummunin talakawa yan kasa kuma ji daɗin waɗannan ba kuma kowa ke jin wannan koke-koke da muke yi idan ya samu mulkin ba zai manta da wannan ba shi ma zai yi da yadda zai kauce koke-kokenmu ya yi mana abubuwan da zai yi na yalwatan ƙasa ya bari wani abun da ba mu da shi ko wanda ba mu da shi isasshe ya bari ya shigo mana daga ƙasar waje kuma kar a matsawa ƙasa a ɗaure ta a hana fita a hana shiga kamar yadda waɗansu zamanai aka yi. Na'am, shehi mun gode kwarai da gaske. Shehi muna godiya kwarai da gaske da wannan dama da ka yi wannan babbar magana. Cikin maganganu da ne wanne ne ya fi ƙayatar da kai? Shi abin da ya fi ƙayatar da ni cewa 'yan ƙasa a buɗa musu in gwamnati ta zo su samu arziki a daina rufe ƙasa abinci ya wadata komai ya tafi daidai. Yi na faɗi wannan. Na ce ai duk wanda yake cikin ƙasar nan ya san zamanai da suka wuce ƙasar nan ta sha wahala. An kama ƙasa an rufe an hana komin shigowa abin da ake da shi cikin ƙasa kuma baya isan mutanen ƙasa to sai ya zama mutanen ƙasa sun yi wahala sun samu wahala sun samu kansu a cikin matsi da matsuwa dalilin rashin kulawan gwamnati akan rayuwarsu to duk wanda ya samu zaɓe aka zaɓe shi ya mai da hankali akan wannan ya yi tausayin mutanen ƙasa abin da ba a da shi ya bari ya shigo mana daga waje abin da ake da shi ba zai yi sawa a bari a samu ciko daga waje a samu mutanen ƙasa su samu walwala su samu jin daɗi wannan shi ne fatanmu da wanda zai yi shugaban ƙasa bayan wannan. Wato dai wannan ya nuna akwai 'yan kurakurai da jagororin yanzu suka yi da ya kamata a gaba a gyara. Na ce wannan ya nuna dai akwai kuskure ko kuma abubuwan da aka yi ba daidai ba da ya dace masu shigowa nan gaba su yi kokari su gyara. Abubuwan a fili suke akwai abu da dole ne mai rage neme shi to a cikin ƙasa ba a da shi kuma hana shi shigowa daga waje wannan hakika ba kyau ba ji daɗinsa ba akwai irin wannan kuma ana da shi amma baya isan ƙasa kuma an hana komi shigowa da ƙasa baya shigowa wannan ma mutanen ƙasa sun sha wahalansu sun zafi sa damuwa ya kamata mutumin ya shigo ya san ƙasa abin da take ciki abin da ba dama a shigo da shi an ƙi yarda kuma ba dama a rayu da shi akwai kuma abubuwan da ake da shi baya isa kuma za a ji daɗi wasu ya isa
shi ma buɗa masa ya shigo abu da zai ciko din ya zo ya shigo shi ma kuka ne a wajen yan ƙasa mai neman takara ya ji wannan kamun mai zaɓe shi kuma ya sa shi a cikin abin da ya sa aka zai gyara. Alhamdulillah shi mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Mun gode ko yan jarida kuna da abin da kyakkyawar rawar da za ku taka na gyaran ƙasa a cikin isar da labaranku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ballighu anni ku isar da aikana ba wanda ya ci nasarar samun wannan wanda abin ya shafa kamar ɗan jarida domin shi isarwansa da zai isar da aikan manzo Allah ba a zaure kadai ba ba daki kadai ba ba kofar gida kadai ba maganar sa da shafi duk duniya gaba da ina isar da aikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku kokari abubuwan da malamai su gaya muku haka annabi ya ce a isar abin da kuma aka gaya muku kar yi haka ba kyau ku isar ku dai na ku isarwa ne dama shine sadarwa din Allah ya saka muku da alheri Allah ya ba ku nasara a cikin ayyukanku ku isar da gaisuwan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duniya ku isar da kuma faɗa da annabi yayi wa duniya na kada a yi duk abin da Allah ya faɗa masa guda biyu ne duk abin da annabi ya ce ku yi wannan gaskiya kenan duk abin da annabi ya ce ku bari kada ku yi wannan gaskiya kenan su biyu ne wa dama amma ta kuma rasulu fa kuzuhu amma ne kuma nufanta wanda yake ba wannan ba to ba sa ku dole ku kula da shi ba abinda Allah annabi bai ce ayi ba abinda annabi bai ce a bari ba to wannan ba ku da karfin hanawa ko sawa a cikin yin su amma abinda annabi ce ayi dole ne a faɗa ku isar abinda annabi ce a bari kuma dole ne ku isar don a bari din ku samu lada kuma su isar da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mun gode kwarai alhamdulillah. Alhamdulillah.